Suna na jama kai. Na jima ina ganin kina wucewa anan. A tun lokacin da kika wuce, kina wucewa ne tare da zuciyata. A yau shi yasa na yanke shawara ga zuciyata cewa zan sanar da ki. Ina son ki. Ni fa na faɗa maka, ban da lokacin soyayya kuma ban da ra'ayi. Ba ra'ayin ki nake nema ba. Dama na faɗa miki ne don ki san halin da ake ciki. Soyayya ko kina so ko ba ki so. Dole sai an yi ta. Ina son ka sani, so ba a yin shi don dole kuma sannan ba a yin shi da barazana. Inda ka san halin da take ciki, da wallahi sai ka tausaya mata. Tun a duniya. Wani lokacin ana gudu ne kuma ana wayoyi, wani lokacin kuma ana sara ne ana duban bakin gatari. Bibiyar da wani lissafin yake maka na kaddara, shi kadai zai wanzan maka da zaman lafiyar da take zuciyarka. Haka zalika an dade ana ruwa kasa tana shanyewa. Kin ga ATM nan? Dauka ya ga mai fi nan bashi. Saboda senior bai da matsala mama. Ruwan ga senior. Don faɗa miki duk abin da ya fito. Ki mai. Duk abin da ya ci baya su. Kun ki bari. Ina son mu je a shagala supermarket. An dan siya miki wasu kaya. Daga nan kuma sai mu wuce Zanzam Hotel. Tun a duniya. Ina kika fito kaman mara gaskiya sai wayoyi kike yi. Kawai daga gani na wai shi ya ga wanka ya bani waya. Ko na garashi kawai na wuce. To ai ke matsalar ki kawata. Da kin buga sai ki tsere. Mun riga mun gama tsara komai tsakanin ita. Ina zuwa zan yaye ta ne kawai mu je kwata. Tun a duniya. Kamfanin SHERA movies suka dauki don kawo muku wannan ƙatoton shiri. Sai ku yi subscribe ku danna kallon a tashar mai suna Aminu SHERA TV24. Ne kadai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Asabar ƙarfe 8 na dare. Tun a duniya.